Manajan nefa na to kuma wata gidan ga zan yankewa kan mako haɗan da Allah ya kan ja kana ɗauke wata gidan ga kama iPhone 14 bi son ka kone. Wallahi kada ne kamar manajan nefa ko ne yace indi ba kuna samun wuta zai da kyau. Kaga mun ka hada kaga mun kama balle ga kiyasa ka hada mai ba mu samun wuta zai da kyau. Wallahi kada ne kai muku dama bi da suna naka ko manajan gidan bire da ban sani ba. Na mamance ba faɗa muku ba ku sani ina da ciwon hauka. Ku ga wajen sai mu mai balle ga kiyasa kun san da ma boka yace mu samu mahaukaci ko ayi mana kuɗi. Wallahi kada na da hankali na. Don Allah zuba baban yaro wallahi azumi yau hada aljannu sun ji shin wai halan yalo ka isa cika azumi ko faratakal na haka astaghfirullah Allah ya kaga mutane kwanci cikin ruwa kamar kadodi ashe na ko ne mai taya saboda da aya wallahi yana ban sama ban kasa yalo an doke wuta Allah duk wanda asali ya wuta mata komo haka Allah ka wani shi birnin kebe ba ruwa ba wata amma wadanda asali ya lalace wutan mata ta rike ku ci tsoron Allah wata Ramadana ko dabbobi ba a so a cuta amma da kasu ayya ko ga ku kan ku zuwa ga mai gida cika malami gon sarshi yadda hawani cikin jihar mu alhamdulillah to Allah ya fashi kawai mai ashi ya Allah albarkacin watan ganin Ramadana bala'in da ya ci Fir'auna da Karuna da Hamana da Abu Jahal da babban garo ka azama manajan watan ganin birnin Kebbi Allah ka sani yana cuta mana da azumin mu da baki jihar Kebbi muna cikin tausayin rashin wutar da muke samu ya sa mutane da yawa suna sasaje Allah duk waɗanda da sa hannu cikin doshewa wuta ga tamu Allah ka doshe musu ayyukan su kai ta sa su ya Allah duk waɗanda za su yi magana gyara mana wuta da waɗanda sun ka sa a lalata mana wuta ba su yi magana ba Allah ka walishe jayyel ga min jan Allah ga ɗaya nan da Allah mutum haka ne Zaria to ayya wallahi ba mu jiwa mahaukacin Allah na gaji da zuwa gidan kallon kwallo sannan kuma na gaji da banda kayan kallo cikin ɗaki na sun dinga su DSTV da GoTV da StarTime kai multi-choice da na Isnet Electoral Nigeria Limited office din na kwangila filawa ba opposite Habib Restaurant da ka shiga cikin Zaria don Allah multi-choice sun nake ku hada min kaya masu mugun inganci da kuma Ismail sun nake GoTV StarTime DSTV ka hada min su da kyau sannan kuma ka cika min su da katina da anti kayan ko ba su lalacewa amma mutum ne za a yi su lalace tunda ba su lalace wayoyin lilfash indomie sakwara doya kwai dan mutaliya bama wurin uba ga pizza da boga da shawarma wallahi daɗi haka kiyata wallahi to Allah lilfash kayan guri wallahi babu shuyan ka cikin wayan cin abincin wallahi kada mata an ga wanga daɗi ban sha ruwa ba ko shan ruwan aljanna sai na sha wayo daɗi wayo daɗi ka yo din naka daɗi haka kawo muna lokacin da wanda ya ci abincin ga CC kamera nan na duka ku ga duniya la watsa wallahi kai dai celebrity lilfash da dama ai mu da zamu da lahira kai ana magana abinci babu wani celebrity yunwa Allahu Akbar alhamdulillah Allah wallahi da saka na man ci abinci ba sai na rama duk gabobi na ko ina sai ya samu wallahi ayo abincin kowa bane gidan ga yau ko na sauro ban bari sai na ga iyaka take na kowa sai na cinye haba lalfashi kenan kana kallon TV ka ji kira diga ta ka sha ruwa kiran makka na ka jiya kuma yanzu karfe 5 haba ba sai ke kayar ta da ba da mu da makka ido Allah guda maka a sallah ku ni ko da wasa na ji kira ko ina na sha ruwa na zai dan ciwo an kai da an yi kira ba ce mu ne sai ga TV